danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, an zo inda nake so a zo, mu je kotun za a gane waye mara gaskiya tsakanin ni da ku cewar ba na yanzu saƙon da ya mayar wa Aisha Humaira kenan. Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani a rahotonmu na ɗazu, mun kawo muku saƙon da Aisha Humaira ta aika wa Bana, saƙon gaggawa na cewar ya janye kalamanta a kansa. Kan kalaman da yake cewar Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yana kai ta wajen mutane suna tattaɓe ta, inda yanzu za ku ji saƙon da Bana ya mayar wa Aisha Humaira bayan jin saƙon da ta aika masa, inda ya ce an zo inda yake so a zo. Inda shari'ar gaskiya ake yi, ya san yana gabansu a cewar tasa akan shine mai gaskiya, inda Banan ya bayyana cewa sun faɗa mai ƙasa a ido shurin masaki a garin nasa na Maiduguri, babu damar yanzu ya je wani taro ko wajen wani karamci sai an jefe shi da kalmar cewar shine macucin da ake bashi kuɗi yake cinyewa, inda ya faɗo wasu abubuwa dai dangane da abin da Aisha Humairan take tuhumarsa, duk da Banan ya so ya sauka a layi akan irin tuhumar da suke masa. Suna tuhumarsa ne akan cewar yana kafa sunansu, yana binciko wasu abubuwa game da cewar ai Rarara yana kai ta gurin mazaje suna taɓa ta, wanda wannan kes ɗin da yake magana ba a kansa suke tuhumarsa ba, suna tuhumarsa ne akan irin abubuwan da yake furtawa akan cewar ai mijinta yana kai ta wajen wasu mutane suna tattaɓe ta. To kaga wannan ba ƙaramin kes ba ne, amma Bana ya taso da maganar cewar ai sun baɗa mai ƙasa a ido akan cewar za su taimaka wata mata, ga duk irin maganganun da ya tattauna a shafin nasa shi ma, inda ya mayar wa Aisha Humaira ya ce a je ɗin kotun yana da abin cewa, inda ya nuna da cewa akwai wani bidiyo da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ɗin ya je ziyarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wani taro da aka yi, inda suka gaisa da Aisha Humaira, inda yana ɗaya daga cikin abubuwan da Banan ya kafe da cewar ai ba ƙarya ba a taɓa ta ɗin, gashi nan sun gaisa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan da ya kafe. To koma dai menene, ga dai saƙon nasa shi ma ku saurara. Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi, idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake bukata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat, Aisha Humaira, kafin mu je kotu bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta, idan kin manta ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki, ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. Jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu, ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina na cewa na dade ina cin mutuncin su, so wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye me cuta ta da kuka yi, ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka bata min suna a Maiduguri, ban isa na je taro ba, duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azzalumin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji, ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin, to har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun bane. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza suna tattaba ta, wanda maganar
ta kunshi abubuwa da yawa kwarai da gaske maganar ta kunshi abubuwa da yawa ga bidiyo nan ai gashi nan ku kalli bidiyon nan wannan ba cikin maza bane gashi nan maza ne manya kuma wannan shugaban kasar Tinubu muharramin ki ne mijinki ne gashi ya baki hannu a addinin musulunci halal ne wannan ko haramun ne a social media na gani ba zan yi magana ba wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano kina nufin shi ba taba wannan yar guda ɗayan yake yi ba akan haka aka je aka rufe shi okay saboda shi ba mutum bane ko kuma ku kun fi shiga ta shine ko in je mai wushirya zai taba mace a fito media ayi magana da ire-irensa to kuma idan shi Tinubu ba mutum bane idan Tinubu ya taba ki ba za mu fito mu yi magana ba wannan ba magana bace ba Aisha Humaira ke kika kira ni a waya tunda ke dai baki isa ki aike ni ba wallahi tsakani na da ke a shekaru na miki nisa tsakani na da ke ratan ba ta yawa kika kira ni a waya ina Maiduguri kika ce rarara ya baki umarni na je na muku bincike dan lokacin muna zaman lafiya da ku kuma ina karkashin ku tunda kun bani ciyaman na tacin na Borno rimi kaman abin arziki so kika kira ni a waya kika ce min rarara ya ce akwai wata mata tana buƙatar taimako na je na bincika wannan matar da Allah shin gaskiya ne za ku taimaka mata kika tura min number matar idan nayi wa Aisha Humaira ƙarya Allah ya tsine min albarka ke ma ki fito ki kare kika turo min number matar na je Hausari kika ce matar tana Hausari da na je Hausari matar ta kira ni ta ce ai ta koma main house din su ko a bulun kutu na je na same ta matan nan gani na da ta fara hawaye ta fara kwalla nace ta yi hakuri da ni da abokina ne sheda yana nan abokin na ko kotun aka je abokin na zai zo matar ma za ta bayyana ai muka yi maganganu da matar cewa rarara ne da Aisha Humaira suka tura ni akan halin da kike ciki da ƴaƴanki kuna shan wahala gaskiya ne tace wallahi gaskiya ne ga ƴaƴan ta fito da su duka ƴaƴan mata ne su hudu tace min yanzu haka yau din nan tun daga yayi ba su ci abinci ba da tana sana'ar gawayi to sakamakon yau da kullum cin abinci sana'ar jarin yazo ya karye yaran nan suna makaranta ta cire su a makaranta nace to insha Allah zan yi iya kokari na kamar yadda suka tura ni gurinki zan gaya musu sakonki muka yi sallama a wajen ma na dauki 5,000 na bata ko 5,000 mun koma da ni da abokina da rararan da Aisha Humairan na kira wayar su basu daga ba na musu miss call ya kai 5 basu daga ba a ranar sai na musu uzuri kashe gari na ci gaba da kiran su na rantsa da Allah mutanen nan suka ki daga wayata suka daina daga wayata me dalili me na tare musu to wannan kotu da zamu je shi zai nuna min za ku fito ku ga min me na tare muku da kuka min wannan turin je kaka mutun wannan turin je kaka mutu ne ni fa talaka ne ni ba irin ku ba Allah ya rufa muku asiri na me ku sani a gaba idan kuka ga bayana me na tare muku ni me ni wallahi zan ji hujja zan ji dalilin da yasa kuka min haka kuka daina daga wayata na muku magana ta WhatsApp kuka ki responding na muku text ba irin kai har duk hanyar da na san zan biyo tunda ni na kawo iyali na Maiduguri ku kuna Kano ba haduwa zamu yi ba waya ce da ba kun daina dagawa kuma ni mutum ne mai zuciya in na kira ka a waya ka ki daga min waya gani nake kaman irin maula ce ko wani abu zan tambaye ka duk da ma dai wannan ku kuka aike ni ke baki saki aike ni ba shi Daudan ma ba wai zai aike ni ne dan ya girme ni ba dan ina da tabbacin Dauda bai girme ni ba yawa zai aike ni ne domin ina karkashin sa ya bani kungiyar 13 na jihar Borno shi kuma shine president na 13 wannan ita ce kawai suka daina daga wayata matar nan kira sai na fara jin kananun maganganu a gari ai rarara da Aisha Humaira sun tura mun miliyan 10 ko miliyan 10 ko miliyan 5 ne ko 10 ne maganganun da kala na ba wata mata da za su taimakawa na cinye kuɗin bayan case din da ya faru na 13 wancan ba zan kawo wancan case din ba shi sai mun haɗu a kotu da su tukunna magana da idan na je gurin biki ko taro ko filin bal ana ta maganganu ni azzalimi ne ni na ci kuɗin marayu ni na yi kaza abin ya daure mun kai mutanen nan suka daina daga wayata ku ga mun jama'a da ni da wayannan mutanen waye zalunci wani wai yau wai Aisha Humaira ce za ta fito ta yi rubutu mai tsawo a kaina
wai na fito na janye kalamai na ko ta tura min sammaci a kotu. Dan Allah dan Annabi idan kin fasa ki tura sammacin kotu aje a rufe ni a duk inda za a je a rufe ni. Idan kuma aka yi rashin adalci aka yi abin da aka saba a ƙasar nan aka danne ni da ni da gaskiyata aka je aka rufe ni din, dan Allah dan Annabi ke da rararan ku zauna a duniyan kar ku mutu, ni kuma ku sa a kashe ni. Dan ko jiya wani ya kira ni, wasu sun kira ni sun sa a hands free suna ta rantse sai sun kashe ni saboda abubuwan da nake faɗa akan ku. Ku ta turawa a kashe ni. Yau ake mun barazana za a kashe ni. Na muku kama da wanda yake da tsoro ne? Wallahi bana tsoro. Wallahi tallahi yanzu ne na ji daɗin na tabbatar da cewa lalle zan natsu, zan tabbatarwa da duniya cewa tsakanina da ku, saboda da yawa mutane suna mamaki, suna ganin kamar ni ne mara gaskiya, ni ne nake zaluntar ku, ni nake fitowa media ina faɗan maganganu marasa daɗi. An manta da ɓata min suna da kuka yi, an manta da baƙin fenti da kuka min a jihar Borno a Maiduguri. Har yau na rasa hanyar da zan yi na goge wannan baƙin fenti da kuka min. Kun nuna wa duniya ni ɓarawo ne, ni azzalimi ne. Ta ina me ya haɗi na da ku? Kun taɓa tura min wani abu na bawa wasu? Wannan mata ni kaina na sha taimaka mata. Kwanaki ta kira ni a waya, wallahi matar nan jama'a har Nijar ta je ta fara wanke-wanke a wani gida saboda rashin abin da za su ci. Ɗaya babbar yarinyar ta aurar da ita, haka ta kira ni a waya ta ce min bana. Kwanaki fa kun san wannan magana fa an kai shekara 3. ta ce min bana, wallahi yata babban ta samu miji amma kayan ɗaki babu komai, kuma kaga ba ni da abin da zan yi. Dan Allah ka gaya wa Rarara da Aisha Humairan mana da Allah su taimake ni. Sai na ce mata, Aisha ke fa har yanzu baki gane ba, mutanen nan fa da sharri suke nema na fa. Na ɗaya ni ban san ki ba, akan ki dalilin ki sun bata min suna, ban isa na je ko ina na je na ce zan waje mai mutunci ba. Sannan kuma dalilin ki sun yi min abin da har abada ba zan manta ba. Ke kina tunanin mutanen nan ni yanzu zan kira su a waya ne? Sai dai abu ɗaya zan miki, tunda taimako kike nema, bari na tura miki numban Aisha Humaira, ke ki kira ta personal, ki mata text ki ce ke ce wannan Aishan nan wanda ba na kuka turo ba na guri na, ki yi magana da ki ce auren babbar yarki ɗayar marayun aurenta ya zo ta samu miji, kuna neman taimako. Ki gwada mata text ko ki kira ta a waya. Wallahi tallahi matar nan za ta zo kotu, insha Allah za ta zo kotu ta bada shaida. Na tura mata number Aisha Humaira, bayan kwana 3 ta kira ni a waya ta ce wallahi ba na mata kiran duniya bata daga ba, da mata text na duniya bata yi response ma. nace to ki hakuri, mutanen nan ina tunanin akwai sharri da suka kulla da suke neman mu da shi ne, ki hakuri. Na rantse da Allah billahi allazi bazan yi ƙarya ba. So saboda haka Aisha Humaira ki sani, ku tura wa Aisha Humaira wannan bidiyon ta gani. Aisha Humaira idan muka je kotu ni ma ai zan yi magana ko, kamar yadda ke ma zaki magana, Daudan ma zai magana. To dan Allah mu je kotun mana. Idan muka je kotu sai daga ta ina za ku daure ni. Idan kuma halin Najeriya ta yi halinta dama ta saba, aka daure nin ku kuma ku zauna a duniyan kar ku mutu. Zan sake yin bidiyo akan wannan al'amari. Haba da Allah, me haka? To wannan kenan. Kun ji sakon da ba nan ya aika. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel din tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun dora muku bidiyo sai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka dora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.